labai. Garin Mumbai shine zuciyar India. A duk wani abu da kake son kaga ka kawo ƙarshen sa kawai zuciyarsa zaka taba. Wannan dalilin ne yasa tun daga shekarar 1993 'yan tada kayar bayan Pakistan ba su da inda suke so su ga sun ruguza a ƙasar India sama da garin Mumbai. Sai dai a kowanne ƙarni garin Mumbai yana ƙyanƙyasar jajirtattun jami'ai. An yi jami'ai waɗanda za su iya sadaukar da rayuwarsu a baya kamar irin su Singam da kuma Simba. A wannan karan kuma sai aka yi. Fasfo ɗin shigowa garin Mumbai babu ruwansa da kowane irin addini kake. Amma in kace zaka zama criminal, sun harbe ni. Bayanan da masu aiki da basira na kasar India suka bamu shine kun shigo da bama-bamai da kuma mutane sama da guda 200 domin kaiwa Mumbai hari. Zaka gaya min inda suke ta ruwan sanyi ne ko kuma sai na Idan lokacin bayyana su yayi, baka bukatar neman inda suke. kamar yadda na nemo ka su ma ragowar haka zan nemo su. Babu shakka sun shigo da makamai masu matuƙa hadari, waɗanda na tabbata idan suka harba su kowa da yake garin Mumbai sai ya shege. Kuma nan da 'yan awanni kaɗan za su harba su. Babu shakka India ce ta tarwatsa min rayuwa. Yanzu kuma na dawo ne domin na ɗauki fansa. Sun ɗauke min matata da kuma yata ne suka sani dole sai na haɗa wannan ƙwayar cuta. Tabbas ba su kyauta ma ba. Amma ka san adadin mutanen da wannan ƙwayar cuta da ka saki za ta kashe? Wayo! Ko kwanto ba na yi waɗannan bayanan daidai ne. Wannan harin nasu a garin Mumbai za su yi shi. Ko kwanto ba na iya kan cewa zai dawo domin ɗaukar fansa. Ina nan ina jiransa. Zan nuna masa yadda ake ɗaukar fansa. Da matsala ya labai, me abin yi? Wannan aikin yana buƙatar ƙarin hatsari bai. Police! Yalla bai akwai matsala. Bama-baman da suka sako a motar su ba masu ciruwa bane. Fansa! Ka sani cewa ko da a yanzu kun sheke magabaki ɗaya hatsabiban ba su gama zuwa ba. Dan yayi gyani da ban na san wannan aikin ai ba zai kammala ba sai an gayyato ka. Wai ka duk sanda zaka zo sai ka faso da mota ta juya? Kai me yana ka naɗa ni saman helicopter? Ha, to wanne ne babban hegen a kafta? He mu tantance a tsakaninku. Fansa! Hey.